ja ɗamara san kishi ɗai na rike in dai kika bar ni to ta yaya zan numfashi. Na ja ɗamara san ka ɗai shi na rike in dai ka guje ni to ta yaya zan numfashi. Kamun zuciya ta ya rike baya damuna bare ma na suke burina ki mun masauki na fake rayuwar ƙauna tana buƙatar a rike na shiga kogin san kyar ma na jike ke kika samu ni gashi yanzu ina numfashi. Kamar ka tilas a jima ni gona babu ma akai so na gama nawa akan irin su mata ke rigima in kai mun murmushi na kalla na kuma sai na yi godiya ga sarkin nan mai sama shi ne ya bani kai a dole da yawan rashi. Ki masoyiya akwai labari to faɗa mini ina ji zarge ba sirri kina da tsada kin zarce darajar zinare zan yi burga saman ka babu mai mungori buri na raina akan ki ne kawai zai kare abinci gidan ka za na je in tare ja ɗamara san kishi ɗai na